ga gaya min cewa matan nan ta fitinanniya ce kuma fitina take nema ya da shi kuma ni ka san me ke damuna inda haka ne fitinan ta ita kadai ce ko ni bai dame ni ba amma sai dinga hadawa da ni to wallahi idan na tsinke na fara masifa da bala'i wallahi baka isa ka bullo wa gidan nan ba. Wato zaki biye mata kenan ko? A'a to zan zuwa mata ido ta zo ta kasara ni wannan matar ta mata kashe ni ai ka san ba zai yiwu ba. Ni fa gaskiya yunwa nake ji ban ci abinci ba. Ni ba na jin yunwa tunda wani abu ke gana ci. To me kake so yanzu a maka? Ai wannan akwai abin da ake iya girkawa da wuri. Kawai abin da ya dace yanzu ki je ki dauko gelanki mu zo mu tafi restaurant mu ci abinci. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. A'a, lafiya kike mana tsaki? Takurawa ku ta yawa. Haba, dan Allah kuma ku fidda mazajen aure ku samu ku yi aure ku zauna a gidanku. Ku daina takurawa inda suka yi aure. A dakata kin ga. Wallahi tallahi ki daina shiga sabgata. Kin ga nan dai gidan mijinki ne ko? Amma wallahi idan baki daina shiga harkata ba sai na miki rashin mutunci. Ko? Ƙwarai ko? To, bari na nuna muku. Ina da iko da gidan mijina. Dan haka da Allah ku fita. A baki isa ba wallahi ba zan fita ba. Kuma ke baki isa ba da ni daga gidan nan wallahi. Dan Allah ki zo mu je ki tabbata wannan matan dan na ga masifan Wai me yake faruwa ne? Tayani jiwo daga shigowa gidan nan ba mu ce mata komai ba wannan matan kawai za ta gaya mana maganan banza. Kuma ni wallahi tallahi ba hakuri ne da ni ba yanzu nan zan saki yi nadama. Ke Sakina. Kin taba kawo wani bakon ki gidan nan ko kuma kin taba kawo dan uwanki gidan nan na wulakanta shi? Duk abin da za a yi ni da ke mana amma ki daina yi wa baki na to bari ki ji in gaya miki wallahi har idan ba za ki bar irin wa'annan halayen naki ba wallahi daga me kamar rana me kamar tayo wallahi na fara wulakanta ki ke ma a cikin gidan nan kenan. Ba za ki iya wulakanta mutanen da suke zuwa gona ba. Kina da abin da zaki faɗa musu ne ko kina da bakin da zaki musu gori domin da ni da su duk iri ɗaya ne. Idan kina maganan arziki ko wadata ki dubo wa'annan su ne arziki. Ke wani arziki ma yake da shi bayan ubanki kankamo ne kudin luku daga rai sai da kuma sannan aka samu aka ba ku wai ba komai da fama da talauci ai gwanda fama da arziki. Dan Allah ki kyale ta mu bari mu tafi. Dan Allah ku zo mu shiga ciki. Ai sai da na faɗa tun farko aka ce ni. Ku shiga da Allah. Ai ba kan bata kin shi yanzu nan sai in saki kwashi kashi. Yawon bin gidan kawaye ana neman wanda zai aura. Ke ga fankan yayi taki ma ba abin da za ta iya yi da ni ballanta na ke shaka tafi traveling agency. Sha. Ki je dan kanki. Zance. Nabila, ina taba ganin irin wannan rayuwa. Komai sat biyu a falon ku, TV biyu, kujeru biyu, komai. Waye shi koma haka ne? Kin ga wannan matan? Na rintse miki da Allah ba za a taba zaman lafiya da ita ba. Saboda yar iska ce ta gaske na gaya miki. Ai ni na sani ai. Tun da ta je gurin launching ɗinki ta yi wannan abin na sun bara ta biyu da daɗi ba wannan matan ba mutuniyar arziki ba ce ba ce a lambaran ni masifa na ne ga irin ta na. Kin san me take so? Ita fa ko ba ta kaunanta ga Ahmad ya shigo ɗaki na ne shi sa ta min wannan shigo ba zafin take nema mu dinga wannan shirin da ita kuma wallahi ƙarya take wallahi na gaya miki ƙarya take ba ta isa ba. Kin san Allah ni idan ta yi wasa da ni a gidan nan kan na tafi sai na naɗa mata shegen duka. Don ni ba ruwa na. Mi haɗa zancen duka kuwa. Kin ga yanzu kina dukan ta cewa za a yi na jana tattaro kawaye na su zo sun dake ta. Kawai ki kyale ta ni kadai ma na san na ishe ta. Wanda dai a taya ki tun wannan matan fa sai dai 3 in 1. Allah dai huce zuciyar ku ya hakuri. Sakina, Nabila. Wato na ji daɗin yadda ka faɗa. Ai ni tun ranar da ka faɗa mun cewa ba ta da wani sauran mutunci a idanka. Naga to ma me abin damuwa? Ni na tattara ta na wazar mu zauna lafiya. Yaushe na bude baki na ga miki haka? Ni La ilaha illallah. Lalle ko ka cika munafikin mata. To Wallahi ka ban kunya. Sakina. Wallahi tallahi ba ta kudi baki na ga mata. Ya isa babu abin da zaka gaya min wanda zan yarda da shi babu wata maganar ka da zan ƙara yarda da shi gwara da ka fito ka nuna min cewa ni ban da mutunci kuma ban da daraja a cikin idanka. Sakina. Ai wannan wulakanci ya zaki zo ki ga mata abin da ban faɗa ba. Kadan ma ka gani wallahi baka ga komai ba.
To shikenan biki saki raba mu wallahi. Shikenan mu zuba mu gani. Mu zuba mu gani din. Ahmad. Wallahi kin ji kunya. Kin ji kunya wallahi. To. Yanzu da kin ji da kunnanki idan kin yi karatun ta natsu ya kamata ki gani cewa matan nan ya kamata ki dawo daga rakiyarta. Wallahi na dawo kuma insha Allah burinta ma ba zai taba cika a kaina ba yanzu na riga na gano ta ai. Alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ke da ni da ke da ita zan fita shopping. Amma zan saita ta. Da kai ni sai ke kawai za mu ci. Kwarai? Kai? Lafiya? Me ya faru? Ƙawata ce na gani wacce aka ce ta yi aure kuma na ganta tare da saurayi na. Ƙawarki? Amma kin tabbata shi ne? Shi ne mana, ita ma ita ce mana. To, Ai ko zan masa rashin mutunci. zaki masa rashin mutunci? Tabɗi can saboda yayi aure zaki masa rashin mutunci? Saboda ya yaudare ni. Nabila. Ha, ka ga manyan ƙasa. Dama ana ganin ku a garin nan? Kashi an gama. Ka ji labarin kin yi aure. Na yi aure. Ai baki da kirki amma ko zuwa baki ba. An share Ahmad, Ahmad shi ne mijin mai. Dama kin san shi ne? Na san shi mana. Haji Ahmad, na ka je ya gari? Nabila, wallahi na ji daɗin ganin ki sosai. Dan yau ya kamata in bar gari. Kuma da aka ce min kin yi aure na so in zo gidanki in taya ki murna. Gashi babu yadda za in zo gidanki a yau kuma in bar gari a yau. Ke kin isa? Wallahi ko da kin dawo sai kin zo gidana. Ke zo ki ji dala, kai magana. Me ya faru ba ni isha in ji? Nabila, tsawon shekara na kusa Ahmad. Musu shekara ɗaya da shi. Kaina ne kuli. Akwai abin da ya kamata ki sani, amma kuma ina tsoron faɗa miki. Kin ga in kin yarda ni dan Allah ki gaya min menene? Nabila ina tsoron kar ku samu matsala fa da shi. A wace irin matsala ki kuwa? Dan Allah gaya min menene? Nabila, ina tsoron gaya miki. Duk da abin yana min ciwo saboda ya shafe ki. Wani irin hali yake da shi? Wata yarinya ce a university. Ya aje ta sa mata komai da komai a cikin gidanta. Suna fasikanci, suna zaman mata da miji. Dan Allah dan Annabi daga gaske kike yi? Na ga miki da ba zai tafiya ba da na kai ki. Ahmad ba mutumin arziki bane. Ni ban ma san me yasa kika aure shi ba fa. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, kin gani na baka wata, bari in je in same ta. To ya da gida. Kake tun har wani zaɓe kike. Wallahi kin ga ina dubawa ne. Amma ke ko me kika faɗa mata? Maganar da ya kamata a matsayin ramuwa mana. Maganan da ya kamata kai wallahi ke dai ba kya jin magana. Ki ce ne ban da mutunci. Za mu je. Allah ya shirye ki. Me ya faru? Ya Nabila? Nabila, da Allah ki gaya mu wai shin menene ya faru ne? Nabila ki gaya mu mana menene ne? Nabila. Malam, da Allah tafiya ne? Da Allah ka ɗan yi haƙuri kan nan ba da iya za ka yi. Nabila, look menene ne wai?
ka sake ka shigo wallahi in ka shigo sai ne maka ihu. Yalla malam mu tafi kyale. Nabila. Jagwal. Lafiya? Me ya faru? Ke Nabila, wanda yake faruwa ina Ahmadin yake? Sakina, muna nan muna haukan banzan mu. Ashe yana can ya ajiye wata suna zaman daduro da ita. Daduro? Ahmadin? Ahmadin mana. Yanzu muka je sa sai wata kawata ta gani sai ta kira ni gefe take ce min wannan shine mijina. Sai na ce mata eh shine mijina. Sai take gaya min ai yana can yana zaman daduro da wata. Shaɗija, lalle Ahmad ya sa kansa a cikin fitina. Mu kenan zai dinga tozartawa a waje yana wulakanta mu? Ya je yana daduwa da wata a waje? Wallahi bai isa ba, zai dawo cikin gidan ne ya same ni. Saboda kullum mata mu mahaukata ne. Ban mu da hankali ba mu san ciwon kanmu ba. Ban mu da aiki a rayuwa kullum mu samu namiji a hannun mu shine burin mu. Ba za mu yi tunanin cewa mu haɗa kanmu mu da ya aura a cikin gidan mu zauna ba. Ban mu da wannan tunanin. Mu muna nan muna kare mishi mutuncin shi amma shi yana can yana ci mana mutuncin mu. Nabila, ki kwantar da hankalinki. Matukar abin da kika faɗa gaskiya ne, wallahi Ahmad sai ya gane kuransa. Gaskiya ne mana tun daga shi ta gaya mu. Ce mu ma ce wallahi in banda za ta bagarin nan da har gidan da ya kama da sai ta dauke ni ta kai ni amma ce mun ce tana dawowa za ta dauke ni ta kai ni gidan in je in ga yarinya. Wannan wani irin cin mutunci ne. Mu muna nan a zaune amma shi yana can yana ci mana mutunci. Ki kwantar da hankalinki Nabila. In dai wannan ne insha Allah Ahmad din ya da gidan nan sai ya ga bacin rai. Idan ba mu maganin shi ba ai shi yayi namu. Me wannan mutum ne ta gaya? Gaskiya ta gaya mun. Gaskiya da ta ce miki me? Da ta gaya mun cewa ka ajiye wata kuna zaman daduro da kai da ita. Daduro? Ni? Allah ya tsare ni. Wallahi tallahi sharte mun. Dama ko me aka ce na sun sai kayi musu ka ƙaryata kawai. Makaryaci azzalimi kawai. Tsoho budurwa ta ce wacce ban aure ta ba. Kin ku aure mamaki. Kaga malam. Yaro ba ka samu ka gaya wa wannan zancen. Mu nan duk da hankalinmu mun riga mun mallaki hankalin kanmu. Mun fi karfin ka raina mana hankali. Yanzu ku yarda da ni ba kenan. Gashi ka ba kanka amsa? Ina da abinci ne? Ba mu dafa da kai ba. Sai dai ka je wajen wanda ka ijiye sai ta dafa ta baka. Wallahi babu wata wacce na aji. Amma fa idan kun yarda da ni. Kai ka sani dai. Rantsuwa fa nake muku. Rantsuwan ka ba shi da amfani a wajen dan mutane da yawa suna yawan rantsuwa akan ƙarya don su kare kansu. Yanzu sai ku ƙareta ni ita kuma ku gaskata ta? To wayan tambaye ka idan ta maka sharrin riban me za ta ci? Ni kuma riban me zan ci idan na yi daduro? Me amfanin auren ku bi idan har zan yi daduro? Shikenan. Zan tafi restaurant in ci abinci. Zan ga iya tsawon lokacin za ku tsaya kuna ajiye ƙarya a cikin ranku. Assalamu alaikum Abba. Na'am. Ina kofar gidana. Allah. To gannan zuwa yanzu. Yanzu zan zo. Cikin hukuncin Allah na yi iya kokarin da zan yi na kokarta da zan hulɗa a bangilan nan ta tabbata. Sannan kuma na biyu na samu ne sayan wannan kwangila. Don haka za ku ƙara min fasantin. Kar ka zama mai son zuciya bane da sarka. Kar ka manta. Mun daɗe muna bibiyar kwangilan nan. Mun kashe kuɗi mai yawa wanda kai shaida ne. Kaga, Allah mistake da yadda muka yi zamu baka abin da yake zaɓen ka shi zan ba. Ko ba haka ba? Allah tsaya. Da muka dade din muna bin kwangilar me muka tsina na? Ba sai yanzu da ya shigo ya kuɗa sannan kwangilar ta samu karɓuwa ba. Kawai ka gaya mana menene abin da kake bukata. Mun ƙara mata masa kawai. Shikenan. Kakara 20 kenan mu 40. Na fahimce ku. Ni zan ɗauki 20 miliyan
ko za ku ɗauki 40-40 mil. Yayi. Wallahi yayi. Abin da nake ciki ya sa masa albarka. ina samu wannan kuɗin. Mun ba ya da tsaro. To gobe zan kira su za su zo na sai wurin tuma hannu. Gobe zan kira su za a rantuma hannu sai kuma a tura. Ayi komai a gama. Ayi a gama. Kuna da joint account ne? Miliyan 40? Kwarai. Saboda ke rike ƙarya arziki. Saboda kin gaji wasu kuɗaɗe da wasu miliyan 8 ba. Da wani gida da bai fi miliyan 3 ba. Ta shi yasa ba kyau ka riƙa yi wa mutum gori akan abin da ba shi da shi don baka sanya Allah zai da kai ba. Yanzu a iya min girkin ko kuma yanzu ma ba za a iya girki? A dole a maka girki mana. Dole a min girki? Ke ma? Amma na tsara zama kwace ba za mu girki ban je wajen ta. Ana ganin wajen datiran zan koma. A'a kaga. Haba. Ya hakuri ma. Assalamu alaikum. Sakina! Nabila! Amma alaikum salam. A'a. San da dawo. Yawa sannun ku dai. Yawwa. Yawwa. Dama wani albishir nake so mu. Ka ce 'yan kuɗaɗe za ka raba mana. Kuɗi kuma? Ke ina ruwanki da kuɗi? Kina 'yar masu kuɗi. Kar ki manta, ke ce fa wadda ta sai gidan da nake haya sannan ta bani notice. Ko kin manta ne? Abin gori dai baya kaɗan. To kai haƙuri. A ai da ma ya gama bani haƙuri. Tunda har yasa na samu kuɗi, ko kuwa? Dama albishir nake so muku game da wata zankaɗaɗɗiyar budurwa da ni. A halin da ake ciki kuma yanzu, ina son fara da duro da ita. Ya kwace. To wannan ai inda sabo mun riga mun saba tunda ba farkon abu bane. Kai yanzu dan Allah tutiya kake da irin wannan abu? To ku ba 'yan shari bane? A zo a gaya muku ƙarya ku hau kai ku zauna ku yi min shari kuna mu rashin mutunci da ku ga dama? To a gwanda ma kawai ƙaryar da aka yi a kaina ta zama gaskiya. Wallahi ka ji tsoron Allah. Kaga wa'innan abubuwan da kake mana ranar gobe alkiyama wallahi Allah sai ya bi mana hakkin mu akan ka. Wato kuma ga shafafu da mai ko? Saboda haka ku ni babu nawa hakkin akan ku. To kuma sai Allah ya biye min hakki na akan sharri da aka yi min kuka yadda kuka hau kai kuka dinga yi min kage kuna cin zarafi na yadda kuke so. Ba iyali ku zai ba kuma. Hajiya. Ina jin ka. Dama na zo sanar da ke cewa zan ƙara aure ne. Aure kuma? Haba, da hashe kai wannan auren da har za ka ƙara aure. Shi kenan abin da kake samu a aure zai ƙare kenan? Wallahi da Sakina da Nabila sun haɗe min kai ne gaba ɗaya na kasa gane kansu. Shi yasa na ga ya kamata in ƙara aure. Wannan kaɗai shine dalilin da zai sa a ƙara aure? Kawai ka ɗauki mataki a kai mana, kai maganin abin. Ai kullun Sakina ziga Nabila take. Yanzu amma idan na ƙara auren nan to za su ga hankalinsu. To ni abin nake gani kawai ka saki Sakina. In ya so ita Nabila idan ta ga ita kaɗai ce dole ne ta baka hankalinta. Amma sai na yi auren tukunna idan na yi auren sai in aiwatar. A gaskiya ba na son auren nan. Haba ina za ka kai mata 3. Ai Umma daga wannan Allah da ba zan ƙara wani auren ba. Aure? Ƙwarai kuwa. Haba malam kai ma ka san wasa kake yi. Wasa nake to shikenan zaki ga wasa. Wai dan Allah da gaske kake yi? Ƙarya zan yi? Kuɗin auren ne ba ni da shi ko kuma a'a 'yan matan ne kike tunanin cewa ba zan iya aura ba. Ai ko mata 10 nake so in aura a rana ɗaya zan iya yanzu. Kima dai kin sani. Ahmad, wai dan Allah dan Annabi kai baka da wani aikin yi da ya rage maka a duniya sai kawai auren mata? Sakina kenan. Kin gane? Kanki ake ji. Halin da ake ciki ma ni yanzu. Zance zan sai na dawo. Ka daina irin wannan abun fa. Ahmad! Wai da gaske yake ne? To gashi ga kina ganin ya da gaske yake yi mana. Assalamu alaikum. Ya hakuri na baka tsaye ko? Ai wa damuwa. Allah ko? Ƙwarai kuwa. Ai zan iya tsayuwa a nan gurin ina zaman jiranki. Har da muna ta ƙari a kaina. Kai da ina da kuma za akwai daɗin baki. Yanzu fa na tabbata duk a cikin matayen ka gaya mu kowace wannan kalma. Ku kuma mata ba ku da matsala illa zargi.
sannan kafin a fahimta da ku magana da wahala. Ba haka bane. Haka ne mana. Ya hakuri, sorry sa. To, ya magana auren mu? Gaskiyar magana ba za ka auri yarinyar nan ba. Umma saboda na sa an yi bincike a kanta. Kaga kuwa auren irin wannan yarinyar yana da haɗarin gaske. Haɗari kamar ya umma. Umma kin san lokacin da ka ɗauko magana aure fa za a yi. Munafukai kullum burin su bata. Me aka zo aka gaya miki? Ba wasu munafukai. Na gaya maka bincike na sa aka yi a kanta. Ba wani da ya zo har gida ya gaya min wani abu a kanta ba. Ina so in tabbatar maka da cewa uwar yarinyar nan sai abin da ta ce da ubanta. Saboda haka sai abin da ta ga dama ake yi a gidan nan. Ya za a in yadda ya ƴarta ta mai da kai haka? Ai ba zan yadda ka auro ƴar da za ta mai da kai irin wannan ba. Umma, yarinyar nan ba haka take ba. Tana da halaye masu kyau. Kuma ina son ta. Shi yasa nake son aure ta. To dole ne sai ita? Tunda dai ka dage sai ka yi auren nan, ashe ka nemo wata mana. Ka rabu da wannan yarinyar. Umma ga wacce nake so. Sai yanzu in karkata akalata kuma in koma gurin wata da man ce ta zan aura. Bayan na yi mata alkawari mutanen gidansu da sun amince. To ka san wani abu? Domin ina jin bata gaya maka ba. Bazawara ce fa, watan ta tara da aure, auren ya mutu. Ta fito daga gidan mijin da cikin mutumin ta zubar. Akai ta shari'a. Ka ku auren irin wannan bai dace ba. Umma, wannan magana babu gaskiya a ciki. Magana bazawara ce. Amma gaskiya ba taɓa zuwa da wani ciki ba. Masu gaya miki wannan magana ba su faɗi gaskiya a nan ba. To shikenan, ƙarya suke kai ne mai gaskiya. Ka kamin ita in ganta. Ni ban ga kina irin fargaban nan na zuwa ganin sirkai ba. Me zai sani fargaba da faɗuwar gaba bayan ina tare da kai? An ina tare da kai ba na wani fargaba. A shirin gaba kaɗan kenan zaki fargaba. Saboda in na kai ki gurin mahaifiyata fita zan yi in ba ku guri ko biyu. Kin ga bana nan. Ko ɗaya. Mahaifiyata ce ba abin da zai sani fargaba a gabanta. Ina ba ta kina sanar da abubuwan da suka rage ne. Abubuwan da suka rage ɗan kaɗan ne. Daga ka kai ni gidanku, 'yan uwanka su zo gidanmu, a sa rana, a ɗaura aure in tare shi kenan abin da ya rage. To amma ko ban ji kin yi magana kayan lefe ba. Kin manta? Ko ɗaya ba manta ne ba. Na san lefe yana firgita ku maza. Shi yasa kai ban gaya maka ni kuma ba na sa abin da zai firgita min kai. Ahmed yaro ne mai taurin kai. Ina fatan ke ba za ki zama kamar shi ba. Abin da na gaya masa ya ƙiji shine cewa ya rabu da ke. Ba na son ya auri yarinya irin ki. Kallani sosai abin da kika ji haka na faɗa. Saboda haka ina shawartar ki da ki ja da baya ki je ki nemi aure gurin inda aka baza hannu ake maraba da soyayyaki. Hajiya kenan. Ahmad ya baza hannayensa hannu biyu ya karɓe ni. Kuma hannayensa kaɗai nake da bukata. Duk duniya ba na wani son da nake wa Ahmad. Ahmad ɗana ne. Saboda haka ina gaya miki zaman gidansa ba zai miki daɗi ba tunda ko ba na son ki. Saboda haka ki ja da baya tun kina da daraja. Hajiya kenan. Gaskiya na gaya miki ba zan iya janyewa ba. Don buri na ɗaya ne tak yanzu a rayuwar duniyar nan shine in aure Ahmad. Kada ki tsammanin ko ina gwada ki ne don in ga irin san da kike wa ɗana. Gaskiyar lamari na gaya miki kai ki kuskure ki ce za ki shigo gidansa don ba zai miki daɗi ba. Ai Hajiya gidan Ahmad ko kurkuku ne. Na shirya masa don rintsi wuya a kowane irin siga zan zauna a shi a gidan Ahmad. Yarinya baki san rintsi ba. Ina tabbatar miki da cewa baki san rintsi ba. Saboda haka zaman gidan nan ba zai miki daɗi ba a matsayinki na wacce ba na so ba na ƙaunar ɗana ya aure ki. A hakan zai aure ki? To wannan kadai ya isa ya share miki hanyar nadama. Ina gaya miki. Ba tabbas. Har yanzu biki ce komai ba. Me kake so in ce maka? Game da abin da ku tattauna da mahaifiyata mana. Kana nufin za ta ce ban mata ba ne? A'a, ai da abin da nake so mahaifiyata tana bani goyon baya wajen samun shi. Gaskiya ne, dan kai sa'ar mahaifiya. A ke ma kin sa sarka ne. Allah sa ita ma ta yi sa'a. Insha Allah, dan zan mata biyayya iya gwargwado.
Me ya faru? Wallahi mami matan nan in gaya miki biki ganda ta dinga zagi na tana ta ci min mutunci. Me kika ce mata ke kuma? Abin da ke ma kin san halina? Ai ban raga mata ba duk maganar da ta gaya min sai na ba ta amsa a daidai kan maganar. Yawwa, kin kyauta min. Da baki mayar mata ba, da na saba miki. Mami ni ma da su ma zan ya kai na asibiti saboda bacin rai. Ai na san a duk duniya babu wanda ya isa ya gaya min maganar da bata yi min ba in kyale shi dole sai na mai da martani ke ma kin sani. Kinga abin da nake so da ke ɗamara zaki yanzu wannan matar ba tare da ɓata lokaci ba ta gane kuskurenta. Yawwa mama na. Oke, mama na. Ai wallahi sai na mata gashin kuma. Sai ta gane kuranta sai na gasa mata aya a hannunta. Yawwa, na san abin da na haifa. To Jamila, yau zaki tafi gidan mijinki. Kuma kin san can gidan akwai wasu matansa da zaki tarar. Saboda haka baki san irin karɓar da za su yi miki ba. Kin ga dan haka kina buƙatar wani makami da zaki riƙe ki cike da shi gidan nan. Na biyu, zaki matuƙar ƙuntata a gidan nan. Kar ki raga kowa sai wanda ya raga miki. Kin ji abin da na gaya miki? Na ji mami na gode. Insha Allah za ki same ni mai ɗaukan mataki. Ba zan taɓa rayuwa a gidan mijina a ƙuntace ba. Duk wacce ta ce min kule zan ce mata tas. Kuma in tsohon nan ta nuna min hannu wallahi sai na tsauna yatsa. Har ƙashin sai na fasa wallahi na tsotse jinin. Kuma matan shi? Haba ake san ni wargi ce daidai ƙugun kowa. Duk wanda ya taɓo ne ya san ya taɓa bala'i. To alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki. A gare ka dai. Wai me yasa kuke haka ne? To ranar farin ciki kace. Mu ce maka muna farin ciki? Gaskiya ne dalin. Kai ne kake cikin farin ciki yau. Saboda Allah ya daga darajar ka ya baka Jamila. Su daraja manya. Ko ta dauka mu san ita bazawara bace. To ai ba sani na bazawara shine abin tambaya ba. Abin da ya fito da ni daga gidan tsohon mijina shine abin tambaya a gare ku. Wannan ke ya shafa mu nan bai shafe mu ba. To mu zuba mu gani. Bismillah. Na ga halaman ba ku da seti. Sai na seta muku zama a cikin gidan nan. Kin ga ke Jamila ki je ki saita tsohuwa zama ta gida kafin ki da ki saita mana. Ki Allah ja ta. Wannan irin abu ne. Wai me yasa kuke irin wannan rashin mutunci ne? Ko kwana ɗaya ba ta a gidan nan ba amma kuna ne ku daga mata hankali. Amir kana nufin cewa za ta raina mana hankali ne mu zauna muna kallon ta mu yi shiru? Bata isa ba wallahi. Sakina. Kaga malam karka min ihu. Karka min ihu. Yawwa. Ke kin isa? Ki je ki saita tsohuwa a gida ta hannafi. Kin Allah wai zuwa ni da rainin. Za a ga wanda zai kwashe. Bismillah. Banzawa wuya. Kina da muhimmanci a gurin shi ya karo ni. Kina da muhimmanci a gurin duwa. Kina da muhimmanci ya auro ni. Ai kin hawo bala an auro miki bala'i. Za ki ga bala'i da kafai. Wallahi sai ta ga annoba. Kin gane? Abin da zan yi zan canja miki. Shikenan ma. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. To ku ne? Yau wasannin ku da zuwa. Lafiya la. Ina gajiya. Ya gidan? Sakina? Lafiya la. Ina gajiya. Ba gajiya. Sannu. Yawwa. Ya gidan? Lafiya la wallahi. Lafiya dai ku? Lafiya. Wallahi Hajiya akwai matsala. Subhanallahi. Matsala kamar yaya? Wallahi Hajiya Ahmad dai tun da ya wannan amaryan ya ware mata gida bai haɗa mu waje ɗaya da ita ba. Shikenan abubuwa suke ta caccanjawa. Ƙarshe ma yau kusan kwana 3 kenan bai zo gidanmu ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin ga irin abin da nake jiya masa tsoro game da yarinyar nan ko? Ba yadda ban yi ba in hana yaron nan auren yarinyar nan. Far ya ke kasa ya nace sai ya aure ta. Gashi nan irin abin da nake jiya masa. Ni kai na rage zuwa gidana. Ni tsoron ma da nake Hajiya ba wannan abu ne. Kin ga yarinyar nan yar bariki ce kar ta jefa ta mai da shi mijinta ce. Ai ba zai yiwu ba. Ina
ai ba zan bari ba, ina raye ya zama mijinta ce ba zai yiwu ba. Bari zan je in same ta. Da kanki? Da kaina zan je gidan. Salamu alaikum. Alaikum salam. Tanda zuwa. Yawwa. Nauni. Lafiya. Shiga ki mun magana da shi. Saboda akwai abin da ya kawo ni. Baya nan. Baya nan ina ya je? Ya fita. To ki buga masa waya. Ki gaya masa duk inda yake zo ga ina zo ina son ganin sa. Ba da lambar shi. Kamar ya baki da lambar sa. To ƙarya zan miki hajiya? In ina da lambar shi zan baki mana. Sai ya canza sabon layi. Ya hakika kafin fito na kira shi ban same shi ba, amma ƙarya ne ke ce baki da lambar sa. Isasshiya. To shikenan hajiya, tunda biki yadda ba. Ni gaskiya na gaya miki. Yaro kenan. Kin ga kada ki ɗauka kin cimma burinki a gidan ɗana. Kin ga idan kika yi haka kin yi babban kuskure. Kin ji na gaya miki. Hajiya, buri ne nan kuma. Ai na riga na cimma buri na in dai a gidan ɗanki ne. To sai gani sai hange. To shikenan za mu gani. Ah, daga baya kenan. Ai tun da kika ce ba kya suna, wallahi kin taro mat. Allah ya sa kin tare da filin bugata. Renin wayan tsohuwa. To, mijina sai yadda na yi da shi kuma ba za ki gan shi ba, nan ba shi kuma ba za ki samu ba. Da gangan na sa shi ya canza layi. Ah, haka kawai. Ba ya shiga rayuwar kike da kike tare da mijinki. Kawai ku dinga sa mutane ido, kuna sa sarkan ku ido. Ayyo Allah. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum, ko ba sa nan ne mutan gidan? A'a, umma. Ke ce aka da sassafe haka a gidanmu? Kamar yaya da sassafe? Me yake nufi? Aiko ni na ɗauka. Ina da ikon na riga hasken rana sauka a gidan ɗana. Tabbas, kina da wannan ikon. Amma sai dai yau gani nai, sammakon ma bai miki rana ba. No, alhaji la kadar. Me yake cewa? To yanzu ma kin zo ya fita. Kamar yaya? Wala ban sani ba. Wai ina yake zuwa ne? Jiya na zo baya nan. Yau ma kuma haka? Ki san baya gaya min irin wayannan abubuwan, ni kuma bana sa kaina a cikin harkokin shi. Ai da ma bai kamata ya dinga gaya miki komai ba. Hakan yayi kuma da sannu sai Allah ya kwato shi daga hannunki. Hajiya kenan. A hannuna kugiya ne. Duk wanda ya shiga baya kubucewa. Domin ni alkhairi ce, ina so in ceto shi ne daga halakar da yake ciki. Ta yaya zaki kwato mutum daga halaka? Muguwa mai bakin hali irin ki. Hajiya, kar ki ƙara gaya min bakar magana. Dan ba kowane irin bakar magana nake dauka ba. Wai idan aka gaya miki me zaki? Kar ki ƙara. Duka na zaki? Zan mayar miki da shi kamar yadda madubi yake nuna hoto. Ni kike gaya wa haka? Na gaya miki. Ni kike gaya wa haka? Dan kawai kina uwar mijina? Uwar mijin da ta nuna tun farko ba ta so na? Ke dakata. To ba zai yi ba. Ki kiyaye ki iya bakin ki Hajiya. Sai na nuna miki cewa haihuwa ba abar banza bace. Kin ji na gaya miki, kuma ni na tabbatar auren ki da ɗana ba karamin tsautsayi bane, kuma sai na kawo ƙarshen sa. Hajiya kenan. Ai ba za ki taba kawo ƙarshen zamana a wannan gidan ba. Dan na riga na kafu a gidan nan. Ni da fita daga wannan gidan sai dai idan gawa na aka fita da shi. So kike kenan aure na ya mutu, mu zama ɗaya ni da ke bazawara ni bazawara. Ba zai yi ba wallahi. Ke dai ki dai can ki ci gaba da zawarcin ki, amma ina nan. To ko ba auren dara ba wallahi biki isa ba. Gidan nan sai kin bar shi. Wani mijin da kika nuna ba kiya so na, ta ya za a raga miki? Wannan fitsara ta kice za ta sa in soki. Ba na son ki. Tan ban miki ba kika nuna min. Ba na son ki. Wallahi gida sai kin bar shi. Wallahi Hajiya biki. Tsararriya. Je ki dai ba za ki ga mijina ba wallahi. Da danki ne yanzu sai yadda nayi da shi. Za kuma ki ga haihuwa ba a bar banza bace. Daga baya kenan. Zancen banza. Daga baya kenan Allah ya sa ni ba juya bane. Yanzu ma haka ina da dauke da danki a jikina. Ba inda za ki ga mijina. Kin dinga sun tarin zuwa kenan kullum ba zai same ba ki same shi a
Takwara? Lafiya na ga yanayin ki ya san kin yi shiru haka? Hajiya ai dole ki ga yanayi na ya canza. Gaba ɗaya komai na ma a ɓace ike. Sarkata ta kwace min ɗa. Ta hana ni iko da shi, ta hana ni iko da komai nasa. To shi lusarin ina ne haka da har zai saki ragamar gidansa a hannun mace Takwara? Kada ki saurin yanke hukunci. Wato a duk duniya ba wanda yarinyar nan ta raina kamar ni. Kar ki tona ki ga yadda muka yi da ita ɗazu da na je gidan. Saboda haka in dai har kika ga mace ta raina uwan mijinta to a gurinsa ta samu dama. Ya zama lallai wajibi in bashi zaɓi wannan karan. Ko dai ya sake ta ko kuma in tsine masa. Kar ki saurin tsine masa. Domin idan kika yi saurin tsine masa, kin ga kin taimaka mata ne a yakin da take yi da ke. Shi kuma ya lalace. Ai gara ya lalace. Kowa ma ya rasa. Idan ya lalace ke kika rasa. Domin ita babu abin da ya dame ta. Tana iya in ya lalace ta rasa yadda za ta yi da shi ta tafi gidansu. Ta nemi takarda a bata. Kuma kin ga ke kika rasa ɗa, ita babu ruwanta. Tana iya canja wani mijin amma ke ba za ki canja ɗanki ba. Don haka ki nemi duk yadda za a yi ɗanki ya dawo hannunki, ki jawo hankalin ɗanki. Amma ba tsinuwa ba, Takwara. Gaskiya ne Hajiya. Jamila, me fa nake kuka? Jamila lafiya? Ki gaya mana menene faru? Ni ka sake ni kawai. Ka sake ni kawai. In sake ki kuma? Sake ni kawai. Mahaifiyarka ta takura. Ta zo tana ta zagi. Ni ka sake ni kawai. Ta ce ta ana ka auro ni. Amma sai da na ce ka ce sai ka aure ni, me yasa za ka min haka? Wai Hajiya ce ta zo nan gidan take zagin ki? Allah Jamila ki haƙuri. Kin gane? Ban taɓa tunanin cewa Hajiya ta iya aikata haka. Amma karki da zan yi wa tuka hanci. Ni kawai zargi nake matan ka ne suke haɗa min tugu a gurin ta ne sun san ba ta so na. Shi yasa kawai suke gaggaya mata maganganun take zuwa tana ci min mutunci. Ni kawai ka taimaka min. Ki haƙuri zan maganin abu. Ki da ki haƙuri. Gaskiya Nabila, yaƙi fa da muke da mutumin na ya kamata mu zubar da makaminmu domin ba nasara za mu ci ba. Hakkin gaji kenan. Ba gajiya na yi ba. Na dai gano gabaki ɗaya maganganun yarinyar nan akwai ƙarya a ciki. Domin Ahmed ba zai taɓa keɓewa da wata mace ba. Ya kamata idan an zo an faɗi magana a kansa mu dinga duba kafin mu yanke hukunci. Gaskiya ne kuma amma yanzu ta wani hanya za mu bullo mishi? Kina ganin fa saboda ya sabuwa amarya ji wulakancin da yake mana. Rashin mutuncin da muke masa daga farko Nabila shi ya jawo. Domin ba ma halin Ahmed bane wai dan ya auri wata mace ya wulakanta wata. Baya irin wannan halin. Kuma duk irin haƙurin da kika ga yana yi da ni ina ta masa rashin mutunci yana jurewa akan magana aurenki ya san cewa shine ba shi da gaskiya. Shi yasa duk abin da nake masa yake daga min kafa akai. Amma yanzu da ya san cewa shine yake da gaskiya ba zai taba daga mana kafa ba. Duk abin da muka yi laifin mu zai gani. Kuma ya dinga mana kenan ba zai fasa ba. Kawai abin da zamu yi shine mu lallaba shi mu roƙe shi. Ya je ya dawo da ita gidan nan mu zauna zaman lafiya. Shikenan kuwa. In ba haka ba fa wahala za mu ta sha. Sosai ma kuwa. Alaikum assalam. Sanda dawo. Sanda dawo. Yawa sannunku. Amma gaskiya hanyar da kuka biyo ba mai bullewa ba ce. Bai kamata ku je ku kai karar Jamila wajen Hajiya har ku haɗa su ba. A'a. Ahmad, mu ba mu zuga Hajiya ba. Kawai mun je dai mun kai karanka ne wajen Hajiya. Saboda tun da ka koma gidan Jamila baka saka kafanka a cikin gidan nan ba. Me zan zo in yi a gidan nan? Idan kuna faɗa a tsakaninku al'amarin ba daɗi ba kwanciyar hankali. Sannan kuma idan kuka haɗa kanku bala'in ma yafi yawa. To me zan zo
muku? Ahmad dan Allah wannan ya wuce kai hakuri. Wallahi mun dena. Wannan wata sabuwar kullalliyar ko sake zuwa da ita wani makirci ne sabu. Ahmad kenan. Wallahi na rantse maka ba makirci bane. In dai ka shirya zaman lafiya a cikin gidan nan mu ma mun shirya. Shikenan. Idan kin ce haka zan yadda Sakina. Amma daga baya idan ku sake bijirwa da wani abun wallahi abin da zan muku ba ku ji daɗi ba. Ki kuma ya tana ana magana kin yi shiru kice komai ba. To me zan ji bayan duk abin da zan faɗa ta riga ta gama faɗan su. Shikenan. To yanzu saura babban aikin da yake gabana. Babban aikin da kuma daidaita tsakanin Jamila da Hajiya ma. In dai wannan ne ai ba wata matsala bane Ahmad. Kamar ya ba wata matsala bace. Ha, to addu'a ce kawai. In ka dage da addu'a ka nuna wa Hajiya matsayin Jamila ka nuna mata wace ce Jamila. Ita kuma Jamila ta daina kokarin cewa lalle sai ta mallake ka. Kakan aka yi haka sai a zauna lafiya. Ba da mu insha Allah zan yi haka. To, Allah ya sa. Kabila da Sakina kenan iyayen rikici. Da ne. Yawa